Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a daren jiya ya yi wata gagarumar barazana da ta tsorata al'ummar duniya, wacce aka ɗauka wannan barazana haƙiƙanin gaskiya ce kuma a daren jiya za ta faru, wanda ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa a wannan dare za su kai mummunan hari ƙasar Iran, za su rugurguza ƙasar Iran a daren jiya. Wato a wannan hare-hare za su farmaki ƙasar Iran, wacce already dama sojojinta sun riga sun raunata, ba ta da sojojin sama, ba ta da sojojin ƙasa, ba ta da sojojin ruwa. Haka zalika nan ba da jimawa ba kaɗan ma za su ƙwace Kirk Island, wanda shi ne matattarar man fetur ɗin ƙasar Iran, wanda shi ne yake ɗauke da kaso 95 na man fetur ɗin ƙasar Iran. Haka zalika a ɓangaren gas ma za su yi taking over, kai za dai su yi ma ƙasar Iran tamkar yadda suka yi ma ƙasar Venezuela, domin al'ummar duniya ta zauna lafiya, wanda ya ce a yanzu haka bayan abin da suka yi a ƙasar Venezuela, ga shi nan al'ummar Venezuela suna jin daɗi, su ma suna jin daɗi. Saboda haka wannan shi ne matakin da ƙasar Amurka za ta ɗauka a kan ƙasar Iran, wanda ɗan lokaci kaɗan ƙasar Iran mahukuntanta su ma suka fito suka mai da martani da irin consequences ɗin da ƙasar Amurka za ta fuskanta idan ta ƙaddamar da wannan operation da ta ce za ta ƙaddamar a jiya. Sannan suka ce wannan shi ne tarkon da zai riƙe ƙasar Amurka tsawon shekaru a cikin ƙasar Iran tana fafata yaƙi, kamar yadda irin haka ya faru da ita a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen Larabawa. An ga shekara nawa ƙasar Amurka ta yi a Afghanistan, wacce Afghanistan a nau'i na makamai da tirjiya rabin ma ƙasar Iran ba ta kai ba, haka yawan adadin mutane rabin ƙasar Iran ba ta kai ba, amma sai ga shi sun shafe shekaru sama da 10 suna fafata yaƙi a wannan ƙasa, wanda suke tunanin wai za su zo su shiga cikin ƙasar Iran ta hanyar amfani da sojoji, wai su kama wani Island, har su kama ƙasa su ce za su juya ta kamar da suka yi Venezuela. Wannan shi ne kuskure mafi girma da a tarihi ƙasar Amurka ta so ta tafka, sai dai da hasashe lamarin nan fa ba gaskiya ba ne, domin ba a je ko'ina ba tun kafin daren ya yi. Ana jiran farmaki aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya ce ya janye wannan hare-hare, yanzu fa an samu daidaito tsakaninsa da ƙasar Iran, wanda ya ce yanzu haka duka abubuwa da ƙasar Amurka take buƙata ƙasar Iran ta sanya hannu, waɗannan abubuwa da on the table saura ƙiris ya rage a ƙarasa kammala su, kawai deal ya ƙare, yana sa ran nan da sati ɗaya ma komai zai iya daidaita. 'Yan jarida sun tambayi shugaban ƙasar Amurka wane yaƙini gare shi na cewa ƙasar Iran za ta sanya hannu a kan wannan yarjejeniya da yake ikirari. Shin hakan zai faru ne da sahalewar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei? Ya ce ƙwarai da gaske yana sa ran haka. Shi kan shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya sanya hannu a wannan yarjejeniya. Jim kaɗan bayan ya zo ya yi wannan bayani kuma sai ga shi mahukuntan ƙasar Iran sun zo sun ƙara ƙaryata wannan magana, suka ce babu wata magana na cewa ƙasar Iran ta amince a kan wannan yarjejeniya, sai dai da kwai yiwuwar an tattauna a kan wasu abubuwa muhimmai da ake ganin za su iya kawo sun zo kusa da ƙarshe dai. Misali a ce mun fahimci abubuwa da dama daga ɓangaren kun fahimci namu, yanzu a zo a rattaba hannu a kan abubuwan da suke muhimmai ne a gurinmu, kuma ku saka hannu a kan muhimmai ne a gurinku, su ne suka rage a daidaita. Amma maganar ƙasar Iran ta amince wai ba za ta ci gaba da haɓaka uranium ba, ƙasar Iran ta ce babu wannan magana, wanda shi kuma Donald Trump ya ce ƙasar Iran da bakinta ta furta cewa ta haƙura da mallakar makaman nukiliya. Wannan shi ne maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Sai dai duka waɗannan abubuwa sun nuna ba gaskiya ba ne, domin baya ga back-up da shugaban ƙasar Iran Amurka ya yi a kan cewa zai rugurguza ƙasar Iran, za su ƙwace Kirk Island, za su ƙwace fannin gas, za su yi taking over ƙasar Iran kamar yadda suka mai Venezuela, sai ga shi ƙasar Iran ta sanar da ƙara rufe Strait of Hormuz, ta ce babu shiga babu fita. Ƙasar Amurka kuma ta ce wannan Strait of Hormuz ɗin a buɗe yake, duk wani jirgi commercial da yake so ya wuce idan ya nemi haɗin kansa za su ba shi dama ya wuce ba tare da matsala ba. Still a jiyan jirage guda biyu sun yi yunƙurin wucewa, ƙasar Iran ta dakatar da su ta hanyar kai musu farmake-farmake ta hanyar amfani da drone. Wannan ya nuna cewa duk wata yarjejeniya da ya ce an ƙulla ba gaskiya ba ce, babu wata yarjejeniya makamancin haka. Duk da dai ya ce a yarjejeniyar wai da zarar an saka hannu sun yi ma Iran alƙawari za su cire naval blockade, abubuwa za su daidaita, komai zai ƙare a wannan yarjejeniya, sai dai duka abubuwan ba haka suke ba.
akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan lamari, wanda duka dai abubuwa ne da ake jin suna fitowa daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, amma ta ɓangaren mahukunta a gurin ƙasar Iran ba haka ba ne. Akwai wani abu da aka binciko game da strategy ɗin da ƙasar Iran take amfani da shi a wannan yaƙi, tana yi ma ƙasar Amurka azaba, wanda hakan ne zai ci gaba da faruwa. Amma maganar deal, zance na gaskiya babu shi a nan kusa. Wato ƙasar Amurka wai ita a nata ɓangare, tunda ta bi ta kowace irin hanya a faɗin duniya ta yi nasara ta gagara, sai ta yanke shawarar wai bari ta zo ta fara attacking ɗin ƙasar Iran, tana jefa mata bama-bamai, ta yadda idan hare-hare suka yi ƙamari suka yi yawa, dole ƙasar Iran za ta haƙura ta miƙa wuya, duba da halin da ƙasar ta ɗin take ciki. Sai dai tuni aka hango ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wata matsala babba, wacce tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake gani ita ce ta sa ya yi backup, wato mataki na gaggawa da ƙasar Iran suka ɗauka guda biyu. Na farko retaliation, na biyu kuma ƙara datse Strait of Hormuz, suka ƙara ɗebo makamai suka ƙara zuzzubawa a gefen wannan tsibiri, da niyyar cewa fa daga yanzu duk wani jirgi da ya zo wucewa ba tare da izininsu ba sai sun tarwatsa shi. Wanda a maganar da aka ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yana yi ma ƙasar Amurka uƙuba ne ta hanyar cewa yana yi ma ƙasar Iran uƙuba. Dalilin rufe Strait of Hormuz, duka duniya ta shiga wani yanayi na tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi, ana ta ƙorafi, wanda wannan tsananin ƙorafin ne ya tunzura shugaban ƙasar Amurka neman hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin. Ta kuma hanyar neman kawo ƙarshen wannan yaƙin kuma sai ke so ƙara jan yaƙin ya yi tsaho, ya kuma ƙara wa mutane bala'i kan bala'in da suke ciki. Hare-haren da yake kaiwa ƙasar Iran yana so ya rinƙa rusa infrastructure, yana so ya rinƙa yin wasu abubuwa da yake ganin ƙuntata ma ƙasar Iran ne, to su kuma waɗannan abun su ne suke bakin su koma kan al'ummar ƙasar Amurka da al'ummar duniya. Misali, ya zo ya fara kai hari a ƙasar Iran da niyyar zai tirsasa mahukunta su zo kan teburin sulhu. Mahukunta maimakon su ruɗe su rugo da gudu su zo su ce mun yi samina wa ɗana, gashi nan za mu saka hannu, kawai sai suka je suka rufe Strait of Hormuz. To Strait of Hormuz kuma dama duk shi ne janyo al'ummar Amerika suke ta ƙara, abubuwa suna tsada suna tashi, ransu na ɓaci suna ƙorafi suna a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Me aka yi kenan? Kaga ka ƙara mai da hannun agogo baya kenan. Sannan waɗannan hare-haren, adadin ɓarnar da ya ma ƙasar Iran, adadin matakan da ƙasar Iran za ta ci gaba ɗauka akan dukkan wani jirgi, sannan kuma da mai da martani ga sauran ƙasashen da suke da base ɗin ƙasar Amurka, kamar yadda aka ga exactly waɗannan abubuwan sun fara faruwa. Duka hare-haren nan da shugaban ƙasar Amurka yake kaiwa yana jin wai zai matsa ƙasar Iran ne, ba fa su kaɗai yake ma ɓarna ba, su ma suna ma ƙasarsa ɓarna. Misali, an ga hare-haren da suka kai a Jordan, an ga hare-haren da suka kai a Kuwait, an ga hare-haren da suka kai a Bahrain, wanda har yanzu abubuwa suna ta ƙara fitowa cewa hare-haren ƙasar Iran fa sun yi ɓarna. Baya ga base ma sun yi ɓarna infrastructure ɗin ƙasar Kuwait da sauransu, wanda kun ga kenan ba wai iya ƙasar Iran yake ma uƙuba ba, har da sauran waɗannan ƙasashe da kuma al'ummar ƙasar Amurka. Saboda haka dimo shugaban ƙasar Amurka yake ganin amfani da ƙarfi da bama-bamai shi ne zai sa ya nasara a wannan yaƙi, dimo yake ƙara jefa duniya cikin halin ƙaƙanikai, yake kuma nesanta kansa da sulhu tsakaninsa da ƙasar Iran, wanda wannan shi ne abin da ƙasar Amurka ta ƙara ganowa daga ƙarshe. Yanzu me zai faru? A jerin kwana biyu, da ƙasar Amurka ta yanke shawarar kullum sai ta farmaki ƙasar Iran. Ita kuma Iran ta lashe takobin daga ran da ƙasar Amurka ta yi wannan yunƙuri, to ta hana wucewa kowane irin motsi ta hanyar Strait of Hormuz. Kun ga daga lokacin menene? Masifa ta ƙaru. Sannan kuma daga wannan lokaci ta lashe takobin duk wani jirgin ƙasar Amurka da ke gabas tsakiya sai ta rinƙa kai mai farmaki. Me zai faru? Wane ne zai sha wahala? Duniya za ta sha wahala. Ƙasar Amurka da tashin hauhawar kayan masarufi zai ƙara shan wahala. Sannan za ta ci gaba da asarar jirage da sojoji a wannan yanki. Kun ga kenan kanta ta ƙara ɗana ma tarko. Ko da za ta cutar da ƙasar Iran, to ita ma sai ta cutu. Kuma sannan muradunsu ba za su taɓa cika ba har abadan abada akan wannan hanya. Wannan shi ne halin ƙaƙanikai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jefa kansa a ciki. Yanzu misali, inda za ku san duka labari ne ya shirya da neman mafita ko ta wace irin hanya, ka riga ka ce kana da ƙarfi da ikon da a dare ɗaya za ka iya zuwa kai taking over Kirk Island, ka raunata ƙasar Iran, ka ƙwace iko kamar yadda ka kama ƙasar Venezuela. To menene buƙatar sai ka lallashi ƙasar Iran ko kuma sai ka yi wata hanya da an zo kan teburin sulhun da ba ka da yaƙinin zai tabbata? Wannan shirme ne da bankaura. Yanzu misali kamar ƙasar Venezuela, ai ba su ɗauki wannan process ɗin ba. Kawai da suka lissafa suka musu naval blockade,
suka je suka ɗan haɗa kai da wasu maciya amanar ƙasar, a dare ɗaya kawai aka afka cikin wannan ƙasa aka kama shugaban ƙasa aka yi taking over na man ƙasar Venezuela, shi kenan yaƙi ya ƙare ba tare da sun yi asarar makamai ba ko sun yi asarar sojoji period. To a yanzu duka bayan wannan ɗauki ba daɗin, ka gano cewa ƙasar Amurka tana da ƙarfin da a dare ɗaya za ta iya afka ma ƙasar Iran, kuma za ta ƙwace wannan man fetur ɗin na ƙasar Iran, sannan za ta ƙwace iko na gas, za ta sarrafa ƙasar da sauransu. To menene buƙatar kuma a ci gaba da jan ƙafa ana lissafin a zo a yi sulhu, idan ba ku yi sulhu ba za mu yi resuming ɗin attack. Wannan menene yake haka yake muku nufi? Wannan yana nufin cewa duka abubuwan da yake faɗi barazana ce na ganin cewa wannan barazanar ko waɗannan 'yan ƙananan hare-haren za su tattasa mahukuntan ƙasar Iran su zo kan teburin sulhu. Wato abin da nake so in faɗa ma al'ummar duniya ko kuma waɗanda suke ganin kamar an zo ta gaɓa da kamar za a iya nasara kan ƙasar Iran, to su kwantar da hankalinsu, wannan abu kwata-kwata ba mai yiwuwa ba ne, ba gaskiya ba ne. Idan har ƙasar Amurka tana da ƙarfin ikon yin wannan abin da ta faɗi, ina muku rantsuwa da Allah ba za ta tattauna da kowa a ƙasar Iran ba. Shi za ta ƙaddamar kawai ta yi nasara ta kama gabanta. Domin ba ta da lokacin ɓatawa, an ɗauki tsawon lokaci. Kai rashin cooperation da ƙasar Iran ma ta yi ne ya sa aka fara kai waɗannan hare-hare. Da ƙasar Iran ta yi cooperating an yi wannan deal ɗin, da labari komai ba zai zama haka ba. Amma yanzu da ƙasar Iran ta yi turjiya ta ƙi yadda a yi sulhun, shi ne ba ake kai waɗannan hare-hare. Sai shugaban ƙasar Amurka ya ce wai yana da iko a rana ɗaya zai iya jefa sojoji cikin ƙasar Iran su kama mai kayan asila, a ƙwace man fetur, a ƙwace gas, a ƙwace iko a ƙasar. To menene buƙatar kuma sai an yi sulhu? Ai babu buƙata. Amerika fa ake magana. Inda tana da wannan iko yaushe za ta tsaya tana wani sulhu da kai? Ai ko sauraron ka ba za ta yi ba. Sai dai a ga ta yi wannan aiki a aikace, ta ƙaddamar da umarninta da muradanta kawai ta kama gabanta ta ci gaba da harkokinta. Domin dama wannan matsala ita ce yanzu matsala ɗaya tilo da ta sa ta a gaba, yaƙi ya ƙi ƙarewa kuma sulhu ya ƙi tabbata. Saboda haka duk mai tunanin wai wannan barazanar da ƙasar Amurka ta yi nasara ne har ake ƙoƙarin a yi sulhu a ƙarshe, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Ina tabbatar muku ba dai nan da sati ɗaya aka ce wai wannan deal ɗin za a saka hannu ba, to bar sati ɗayan ya yi, babu wani abu makamancin haka da zai faru, illa iyaka ko dai a ci gaba da yaƙi ko kuma dai wata sabuwar abubuwa su ƙara shigowa cikin wannan tafiya. Wannan shi ne asalin haƙiƙanin abin da ya faru. Mun ƙi yin update ne saboda mu tabbatar shin wai harin da shugaban ƙasar Amurka ya ce zai afka ma ƙasar Iran jiya, da gaske ne zai afka mata? Duk da ya zo ya janye maganganunsa, mutane ba su yarda cewa ai janye maganganun da gaske ba ne, ta iya yawan tarko ne tsakar dare kawai a ga wani abu yana faruwa, domin an san bai da cikakken tsayayyen magana. Shi ya sa muka dakata, to gashi nan dai ya tabbata ashe dai ya backup ɗin babu wani abu makamancin haka. Yanzu ya ce nan da sati ɗaya, yana tunanin nan da sati ɗaya ƙasar Iran za ta sanya hannu a duka wannan yarjejeniya ta ƙare. Yanzu za mu ci gaba da bibiya mu ga menene next move. Shin wannan maganar gaskiya ce ƙasar Iran tana kan process na zuwa ta sanya hannun abubuwa su ƙare, ko ko dai wani abu ne da zai ƙara dawowa baya ƙara rincaɓewa, abubuwa su ƙara lalacewa, su ƙara komawa gidan jiya. Jama'a wannan shi ne a taƙaice asalin abin da ya faru game da barazanar da ƙasar Amurka ta yi a jiya na cewa za ta afka ƙasar Iran ta hanyar yin amfani da sojoji ta ƙwace Island. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum.